aiki tukuru daya biyu uku hudu za ku haska kako a cikin duhu ai aiki a shi fadan rago ne yabon gwani kuwa ga Me ake a can waje haka? Wallahi wannan rabul Musa ne ke rabo kurame. Kurame kawai? Eh. Kai, na zama kurma wallahi. A malama kawo. Allah sarki. Daya anan tashi. Kawo hannunka. Allah ya saka. Allah ya saka. Yau ba nan bai iya malama kawo. Ga na ce fa ne. Ka je ka yi ce fa ne ko? Yau malama kawo. Allah ya saka. Alhaji. Shi wannan makawo kullum baya zuwa dan jagora. Shi haka yake. Amma bai da ayyan yanzu ba su da kirki. Allah ya saka. Ungolike wannan kurma ne kurma ne shi ma to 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 ga ya ce fa ne ko yawa sannan kurma Alhaji ni ina ganin anya wannan kurma ne guwa ka san shi ne ni ina ganin ka Allah san shi a ungon don ba kurma bane wannan yaro mara kunya a ungon nan ne ina ganin kaman shi ne kai kai kurma ne kana ne kuma ka magana ba kai ji karre na hankali aiki tukuru daya biyu uku hudu za ku haska kako a cikin duhu ai aiki a shi fadan rago ne yabon gwani kuwa gadan saro ne kazan da Allah ya nufa da cara zai yi nasara ko da an masa kara homework dina na gama tasiya is one fly sama da hasbiya